Assalamu alaikum warahmatullahi barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan tasha ta mai albarka. Idan yau kika fara shigowa ko yau ka fara zuwa maza ku danna mana alamar subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ku bibi series ɗin karatuttukan mu ku danna mana liking saboda suna da matuƙar muhimmanci ga ma'aurata. Ina mai gaya muku cewa ki guji siyan magunguna inda baki sani ba. Ga magunguna nan wannan idan kika yi su emergency ne da kuɗin ki kalilan ba wanda zaki kashe naira 500 a yayin yin su babu. Kowanne idan zaki yi shi 200 ki naira 100-150 ta biya miki buƙata. Kin haɗa su kin samu gamsuwa, mijinki ya samu gamsuwa, kin samu kima da daraja a gurin mijinki, kin mallaki mijinki ke kaɗai ba tare da boka ko malam ba. Ya 'yar uwata kar ki sake ko da wasa ki wasa da wannan haɗin da na gaya miki. Abin da yake damun mutane wasu na Hausawa bai shige su son kuɗi da burin sai sun tara abin duniya ba. Bayan da ni da ke har ma da sauran matan nan sun san gidan aure ba gidan kasuwanci ba ne. Balle ki ƙirga riba ko ki nisanta da faɗuwa. Aure ibada ne kamar yadda sauran ibadu domin sunna ne mai ƙarfi ta Annabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Ke dai kin sani wallahi da kuɗina na kan yi sutura in yi wa mijina kwalliya kuma duk da tulin arzikin da Allah ya masa bana zura ido komai shi sai ya mani kuma har na saba duk da irin suturar da yake tula min kamar me amma ban dogara da shi ba. Ina mai jan hankalinki yake ƙawata kada ki cuci kanki ki kuma tauye kanki wajen duba samun mijinki ki ɗauki girman kai ki ɗora wa kanki. Wannan shirme ne ko yaya in zaki sana'a zaki wuce wa kanki takaici. Shi yasa nake tausaya duk macen da za ta dogara da miji wallahi tana tare da wulaƙanci. Shi yasa kika ga nake cewa mace tayi sana'a kada ta raina ta duk ƙanƙantar ta wallahi tun ban fi kwana 10 a gidan mijina nake sana'a ba. Kin san me na soma yi? Ni da nake kallonta na girgiza kai. Sai murmushi ta ce to iloka ya 'yar uwata naira 1000 ki ta ishe ki iloka. Banda yanzu ma da zamani ya zama abin da ya zama ki nemi dubu.